Ga Malam Sheikh Usman Ɗahir Bauchi na ta kiransa, ga Malam Sheikh Alzazzaki a ƙasar nan na ta kiransa, har malamai na Izala Sheikh Balalau na ta kiransa. To abin mamaki ba a kisa ga kowa sai 'yan shi'a. Muslim Brothers shi ake kiranmu. Na ji tarihin Nanja a lokacin nima na duniya, lokacin Usman dan Fodiyo da ya zo ya kawo shirya, ya ki jahilci da bori da tsafi, duka bai ɗaya mai da ba wani littafi sai na Allahu guda ɗaya. In takaice muku zancen da zuwan turawa sai suka canza, suka sa tsarin constitution wanda ba na Allah ne ba, sun kashe al'ummar musulmai. 'Yan uwa ku je ku yi duba tarihin irin kisan da turawa suka yi a Sokoto. Ni musulmi ne, kai ma musulmi ne, duk mu haɗe kanmu, dukan mu musulmai ne fa gaba ɗaya. Ni musulmi ne, kai ma musulmi ne, duk mu haɗe kanmu, dukan mu musulmai ne fa gaba ɗaya.